Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin sharhi dangane da fim ɗin Labarina. A shirin Labarina na wannan satin, kashi na 12, shiri na 13, ya kasance ya ba da wani nau'in ƙayatarwa ta yadda kowa yana tsammanin cewa zuwan Sumayya Prezdo zai ji daɗi ne ya kuma anshe ta hannu bibbiyu domin tsohuwar soyayyar shi ce ta dawo. Sai ga shi an samu akasin hakan, inda Prezdo ɗin ya nuna mata sam hakan ba daidai ba ne.